bayan wuya sai daɗi. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 7. Bayan wuya sai daɗi. A babban birnin Bagadaza ne, kuma a shekara ta 508 wata irin fatara da halin kunci suka kama wani bawan Allah ana ce masa Ahmad ibn Miskin. Yana ba da labarin cewa a wannan shekara sai da ya sanya gidan da yake ciki tare da iyalinsa a kasuwa don neman samun sa'ida. Ana haka wata rana ya fita daga gidansa, ko karin kumallo bai samu yayi ba domin ba a tashi da komai ba banda ruwan sha a gidan. Da ya haɗu da wani abokinsa sai ya koka masa irin halin da yake ciki. Aka yi sa'a ya ɗauko fallon gurasa guda 2 an shimfiɗa zuma da madara a tsakaninsu. Ya miƙa masa ya ce, ka je ka karya kumallo da wannan. Gogon naka sai ya ga ba zai iya cin wannan kayan daɗi alhali 'ya'yansa suna can suna jan ciki saboda yunwa, don haka sai ya juya zuwa gida yana cike da murna. Bai yi nisa ba sai ga wata baiwar Allah ɗauke da yaro ta tsayar da shi, ta ce masa, ya kai wannan bawan Allah, ka dubi Allah ka taimake ni, wallahi bani da kowa a duniya sai Allah, mijina ya rasu kuma wannan yaro da ka gan shi maraya ne, yana jin yunwa. Ahmad ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ya ga idanun yaron ba abin da suke kallo sai gurasarsa. Sai da ya yi niyyar ya sadaukar ya bata gurasar nan, sai kuma ya yi tunanin nasa 'ya'yan, ya riƙa batun zuci, ya ƙulla wannan sai kuma ya warware. Kamar daga sama sai ya ji zuciyarsa na cewa, ka bata, Allah zai saka maka. Da ya miƙa mata gurasar sai ta fashe da kuka saboda murna da jin daɗi. Shi kuma ya juya, damuwa ta lullube shi ta ko'ina. A kan hanyarsa kuma sai ya gamu da wani mutum ɗan unguwarsu. Sai ya ce masa, kana ina tun ɗazu? Ga baƙi can ƙofar gidanka suna neman ka. Ni? Ahmad ya faɗa cikin tashin hankali. Ya ce, ga wasu mutane can daga birnin Dimashqa suna neman ka. A nan fa Ahmad ya sake shiga wani tashin hankali, domin kuwa da me zai tarbi waɗannan baƙi? Shi da yake ko garin kwaki bai aje a gida ba. Ya yi ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa, kamar ba zai je gidan ba, amma ya daure ya isa. Da ya zo ya tarar da wani dattijo kamili a ƙofar gidansa, tare da wasu matasa sun janyo masa jerin raƙumi iyakar ganin idonka. Da suka gaisa, dattijo ya tambaye shi labarin mahaifinsa, Almiskin. Sai ya ce, ai ya cika tun sama da shekaru 30. Dattijo ya jajanta masa, sannan ya faɗa masa dangantakar da take tsakaninsu. Ya ce, ai ni babban amininsa ne, na san ka tun kana ƙaramin yaro sosai. Sannan ya labarta masa yadda ya karɓi rancen kuɗi daga hannun mahaifin nasa, amma a sharaɗin zai yi kasuwanci su raba riba. Ya ce, a cikin ikon Allah sai kuɗin duk suka salwanta. Jin kunyar mahaifinka ya sa na bar garin nan zuwa birnin Dimashqa, kuma tun da na tafi Allah ya yi mani buɗi, na samu arziki da wadata daidai gwargwado. Ya ce, tun a lokacin nan na ware masa kuɗinsa, na sa ake juya su. Duk abin da ka gani a nan raƙumansa ne, kuma ma ga sauran canji a hannuna. Ya kawo wasu maƙudan kuɗi ya hannunta masa. Da aka wayi gari ya juya ya kama hanyar komawa gida, ko tukuici bai karɓa ba. Ibn Miskin ya ci gaba da bada labarin cewa ya ɗauki duk wani mataki na godiyar Allah bisa wannan ni'ima. Da farko dai ya nemi wanda ya bashi gurasar nan ya saka masa, sannan ya nemo wannan baiwar Allah ita da marayanta ya kyautata musu. Kai, duk da wanda ya bashi labarin zuwan bakin nan sai da ya masa kyauta mai mantar da talauci. Sannan ya ci gaba da kasuwanci yana juya kuɗinsa, kuma yana yawan alheri, har ta kai ma duk wani aikin taimako baya da wata madogara in ba shi ba. Ana cikin haka ne sai shaidan ya so ya samu sa'arsa, ya fara nuna masa cewa ai ladarsa ta yi yawa yanzu, wataƙila ma takardun aikinsa sun cika da lada, ba sauran wurin da ya rage da za a ci gaba da rubutawa. Allah ya so shi da rahama, sai wata rana ya kwanta ya yi mafarki. Aka nuna masa an yi tashin alkiyama, sai ya ga ana ta auna ayyukan mutane, kowa yana ɗauko nasa yana kawowa ana auna masa. Da aka zo kansa sai aka ce ya fara ɗaura zunubansa akan sikeli, sannan aka ce ya ɗora ladarsa. Da farko ladarsa ta rinjayi zunubinsa, amma sai wani mala'ika ya zo yana ƙara binciken kayan ladarsa, ya rika fitar da wasu ababe baƙi ƙirin
kamar 'yan ƙananan duwatsu masu ɗan karen nauyi, yana cewa, banda wannan, a cire shi, riya ce, har sai da ladarsa ta koma kamar auduga ba nauyi, kamar iska zai ɗauke ta. Don haka ɓangaren zunubi ya rinjaya, sai ya fashe da kuka. Can sai ga wani mala'ika ya zo yana cewa, a saurara, wannan bawan Allah yana da wani aikin alheri da Allah ya ba mu ajiyarsa. Sai ya fito da gurasa guda 2 ya ɗora masa akan aikinsa. Nan take sai sikeli ya dankara ya yi ƙasa, amma bai iya rinjayar zunubin ba. Sai wani kuma ya taso ya ce, akwai abu ɗaya da ya rage masa wanda ba a zo da shi ba, ku dakata in ɗauko. Sai ya zo da wata 'yar ƙaramar kwalba, ya fito da ita, ya riƙa ɗiga ruwan da ke ciki akan kayan lada. Ya ce, wannan hawayen matar nan ne na farin ciki da ka sanya ta. Yana cikin ɗigawa, sai sikelinsa na dama ya rinjaya. Mala'iku suka ce, masha Allah, yanzu kam ya tsira. A nan ne ya zabura, ya farka daga barci. Darussa: kada ka taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah, bayan wuya sai daɗi. Idan ka samu ni'ima, ka fara tuna iyalanka. Har abada na Allah ba su ƙarewa. Ka riƙe amana, sai Allah ya taimake ka. Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Idan ka ci bashi da nufin biya, Allah zai biya maka. Idan Allah ya maka ni'ima, ka gode masa. Ka yi alheri, ko baka ci moriyarsa ba, ‘ya'yanka za su ci a bayanka. Komai za ka yi don Allah, amma fa kada ka ruɗu da yawan aikinka. Ƙaramin aiki da kyakkyawar niyya ya fi babban aiki da aka yi shi bisa riya. Hattara da tarkon shaiɗan. Idan Allah ya soka, ko a mafarki sai ya yi maka ishara. Nuni ya ishi mai hankali. Sadakar abinci ta fi komai amfani ranar lahira.